kharajna ma'akum, suna rantsuwa da Allah wallahi da muna da iko da mun fita tare da ku, alhalin ku suna da iko. Kaga sun rantsa ne kan me? Kan ƙarya. Sai Allah ce yuhlikuna anfusahum, suna halakar da kansu, wallahu ya'lamu innahum lakazibun. Ai Allah ya san ƙarya suke da suka rantsa din nan. Ashe kenan duk wanda ya rantsa da Allah kan ƙarya yayi me? Ya halakar da kansa. Wannan aya lallai tana jijjiga zuciyar mutumin da ke rantsuwa da Allah kan ƙarya a dalili na siyasa, a dalili na yakin neman zaɓe, a dalili na ciniki, a dalili na saye da sayarwa, ka rantse da Allah kan ƙarya faqad ahlakta nafsak, hakika ka halakar da kanka. Babu wani uzuri da zai halatta maka rantse da Allah kan ƙarya in dai uzuri ne kawai na siyasa kadai ko na kasuwanci kadai, kace ai duniya yanzu idan mutum ya ce gaskiya zai ba zai rayu ba, abinda kake nufi in an yi wa Allah da'a ba za a rayu ba, sai an saba masa za a rayu. Yanzu ka zama ka muna na zato game da Allah cewa idan an bi shi ana cikin wahala, sai an saba masa ne ake cikin jin daɗi. Ka zama cikin waɗanda suke zunnuna billahi zanna sau, suna munana wa Allah zato. Allah tsare mu.